sai mayankin sakwalle. Na kulle kofar har na ya da makulle. A gidana wata ran zaki shiga lalle. In so ya kai so wani da ke ba zan yi fushi san ba. Mata da yawa ke bina ko da ba zan dauko ba. Daga ke na kulle kofa ta ba zan can karya ba. A madubin na duba ke ce ko ban mai ba. Kallon ki nake yi zahirin ba waya makarki ba. Zaɓen da ne zaɓe ne bai canza ganina ba. So yeah, so yeah. Ina son ki so. Call me Kid the Boy. DBB Arewa confirm. MT on the mix. Emana, DBB radio akwai story. Haba Kido na muna tare da momi. Fine girl like your mommy ta kira ni. You told me say Kido wai na zo ne za ta ganni. Kaga ko za ta maka aiki ko? Kasan in ta kama kayan Kido ba ta bari ko? Daddy no ni daddy BB banda sisi. In na je gurin ta Kido zan ta kan APC. Emana, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money, lashe money. Ya ake kira da lashe money. Kido no be like tana da yan samari just kar ka manta wannan gaidin na fa ba ta money. Kawai ka bata ni Kido zana ganta so nake na samu phone number wata kawanta. Haba fa Kido kar ka sa ta kashe kanta just ka san mace ce kuma rauni